Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta Rarrafe TV, ka dana subscribe da ƙararrawa domin ganin aikin mu yayin da muka daura shi. Ka dana liking, kai sharing domin yaɗuwar sa a cikin faɗin duniya. Mun gode, na gode. Allah saka da alheri.